babbar aya ce. Abin ban haushi musulmai suke yin wauta, saboda bukatar su wai suke da shelanta. Hadisan ƙarya suke kuzo duk makaranta, idan ilimi ne gwani hankali hujja ce. A falin daga duniya kamar su ba za a yi ba, mukamin su da nasabar su Allahu ya zaba, ya ba su aminar kiran fiyayyen da na zaba. Butulci za ka yi wa rabbiya kai mara dace. Dukan mai kishin uwa dole ya yi kishin ɗa, saboda mahaifanka ne kadai tushen ka guda. Abin rainin hankali ne kawai mi jadda, mahaifan annabi sun wuce sanin wawaye. Idan kuka so babu mai shiga aljannar ma, idan kuka so babu mai shiga wuta ba wai ma. Silar dukkan arzikin duniya da kiyama, dalilin ku ya samu ga misali a takaice. Ku daidai Allah ya baiwa hasken sama soyi, amintaccen annabin musiri na buwayi. Kamar sa ba za a yi ba duniya mai kyan yanayi, amma a hakan wai kuke ta mugayen zance. Dukannin mai hankali ba zai muku shirka ba, cikakken mai san rasulu ba zai furta ba. Ma'inci dan wutar jahannama ne a gaba, wajen yi muku hasada zahiri a fakaici. Ba za mu bari jahilai su sa mana ciwo ba, muna kallo a ba za mu bari ba. A shirin ku uwar ku tai asara kuma babba, na haifo ku da tai kuke ta mugayen zance. Lilafi anniyar ku ta koma kanku, abinda ya dame mu a kasar mu a sheke ku. Ku ne ke janyo masifu kwarai ba shauku, idan aka gyale ku duniya ta lalace. Me laifin sai da Amina da Abdalla, idan ba tsantsar kiyayyar masoyin Allah, take jin kare har ta so ta yi maka illa, ya sa ka fito duniya ka nuna ta zance. Salama la arzikin halitta mawadaci, sai dai Abdalla arziki na ku muke ci. Fada ban ko ba duniyar gaba mu da inci, dukan wanda ya ki ku dole sai ya ɗaiɗaice. Amincin Allah ya tabbata ga Nana Amina, wayar ki da martabar ki ta wuce in nuna. Da ke ce kika nauki sirrukan duka manzona, bayanin da na zo da shi ya wuce na karanci. Salati ya raubana ka kara wa ma'aiki, da dukkan halin gidansa masu cikar kirki. A sani sabai waliyansa macikar aiki, ni fani mata batul na rera baitin a takaice.